Azumi. An kai nawa? Bari na yi sinke. Yau azumi mun kai shida. Wallahi yau azumi mun kai shida. Oh shit! Yau muke azumi 15 mun kaje dan ubanka. Na rantsa da Qur'ani shida ne. Ubanka dan ubanka. 15 kai. Shegen hulama. Sai ka ce hulan gado ne dan ubanka. To ya hakuri abocina. Ya hakuri. Ashe babu fashi, ni zan sa gayu sili shi. Ubanka dan na rantsa da Allah kai ban da watan Ramadan ne ba. Allah ka tsira ma tsunto kwal uban. To kan ne kai dan ubanka kawo mu da hulan gado. Inan ne kuntu. Ka rantsa da Allah dan ubanka ne in ka mutu dan ubanka ya Allah zama ya hakuri Allah dan Allah kai hakuri abokin na ai kai mutum ne na yadda wallahi ai na ya hakuri da ai ta wuce ai alƙin da ka faɗa wallahi na daidai ma na daidai ne hakuri wannan nawa ai da hakuri ai shegiya. Zo mu je garin nan. wai da Allah daga ciki zaka samu abinci Zan siya ma alale. ana azumi ba Kan uba. to mu je abinci hankali mai. ke baba faru ne faɗa mana. Tun azuma ne kai ina neman wata. Wata. Oh shit. dame an rubuda Wannan yafi maka. an rubuda wannan kai shi da Me faru ne? kana shan moka ne Me moka? yau azumi mun kai nawa Yau? 15 ka ji yau mun kai shida Dan uban kashe kuma. Allah ya baka kudi yau mun kai 15 Ai ni a ce min yau tunda ana azumin nan naje na ga shiga fridge. Kai azumin wata ma wahala. bari ka bari kai Fucking Eagle Double G. Snoop Dogg.